kuma dai American ce. Aka ce sama da jiragen America 50 ne suka taso. Fighter jet ne, F-35 ne, F-22, F-16 duka an turo su zuwa Gabas ta Tsakiya. Cikin awa 24 za su taho, duka an taho a zuwa kawo Iran dai hari. Ni abu biyu nake kallo a nan. Abu na ɗaya shine sun ƙara matsawa Donald Trump. Shi kaɗai san masifar da ya gani da zai amince da hakan. Abu na biyu, wannan saƙon da Said Khamenei ya aika musu sun girgiza da shi. Ina ganin ya kwana biyu bai aika musu saƙo mai zafin wannan ba. Hirar da ina jin ɗazu ne ko jiya ne, amma dai ya aika musu saƙo mai tsanani. Sun girgiza da shi, ya dake su. Sannan kuma wannan tattaunawa bata amfana komai ba. Iran tana nan a matsayarta. Tattaunawar da suke, wanda dama mun sani, mun san tare shan shayi ne kawai. Iran tana biye musu ne kawai ita ma saboda ta siyasar. Amma ta san ba yiwuwa zai yi ba. Wannan shine abin da ke faruwa. Allah ya rufa asiri.